Ye? Mu je zuwa Rabadi Musa Kano Production. Sallama nake yi al'umma ku amsa, duniya da daɗi ban shiri da wasa, na fito da saƙo na sai ku zo ku amsa, ku kaɗai nake kallo ban shiri da wasa, na rike kalamun kwari na baya ginsa, sai mu tashi mu nema karmiyo fa wasa, mun rike fa addini karmiyo fa wasa, duniya ce gashi tana shirin tsagari. Lokaci fa ya zo haka za a yi fa ɗauka, lamari akan waka zuciya ta ɗauka, ko ina da an ganni sai a dinga suka, biziri tunani na baitika na saka, yan uwa abokai na ku kaɗai na hanga, sai da ku nake ko mai damina da kaka, duk abin da ka so shi dole ne ya barka, na rike fa soyayya ta saka ni hauka, sha'ani da soyayya mai zubi da launi. Shakkali fa na gane dole ne a yi shi, yau muke ta yin murna wanda ba irin shi, sai amarya har ango shawara ba gashi, sirrikan ku kumbin ne tubali na tushe, lamari na Allahu wanda ba irin shi, na fi so ku dan gane sai ku yo tunani. Jinjina abun umma gaisuwa nake yi, ke kaɗai nake kallo duniya mai yayi. Fatima fa yaya ta gaisuwa nake yi, Fa'iza fa kanwa ta risanta nake yi, Muhammadu da Nafi'u malamai na yayi, family abuna ne gaisuwa nake yi, arziki nake fata rabana ya bani. Ya ilahu sarki na mai dare da rana, ka taimake da sarki na kar na yi fafarna, munafukai abuna da ya bani so ku daina, farin wata da ya haska dole ne a nuna, alfahari da dangi na koyaushe a raina, Hajiya Usaina uwar ɗaki abuna, maman Amira Fatima kun zigin cikina, ta rike amana ta duniya ta nuna, ta rike amana ta don Allah kirari.